Barka dai, ya aiki. Sani. Barka. Yana ɗakin mashin. Ba damuwa zan gaya masa. Kar ka damu za mu gama aiki yanzu. Salamu alaikum. Malam, ya kuma na je mashin anan kuma na za samu hankuli. Ya shiga ba tare ba? Ya shiga ina? Ya shiga cikin wanda ya sa ba. To. Malam, ya na shiga ban gaishe ko na fito ba mashin. Ni goga ba tare kuke ba? Tare muke na, tare kai ma ku ci na ina yi. Tare muke ina. Wallahi ta dan uwanka ne. Dan uwana? Ya dauka ya bi nan wallahi. Ina nan. Nan.